Allahumma salli ala najibu aba zahara sansanin safira ba a yo kamatarsa ba. Allahumma salli ala najibu aba zahara sansanin safira ba a yo kamatarsa ba. Rabbana makagina kai ka sanya harshe na yayyaban mafi daraja bai shi isa guna mai cikar kamalar nan mai isar da burina wanda du yake kin shi